dama ai dace da wakili so yake kamala riba ta yarda da ka bani na baka so mu kulla mai neman yarba ni da kai to shi ya wahala kuma ni na san karbar da na yi maka banda matsala duka sirrin da yake a cikin raina fitar shi zalla ba hujjar da ta zo a rubuta da zan gudun masoyi. Ka huta ba ka ba wahala kenan kai ta addu'a sai ka dan yi jira sannan hakuri mataki na cin nasara kenan tabbas